Da son ka shanye sai son ka wanke roba ko maybe su lalace roba ne ka san yin tumatir ne yana da zaina zaki dama ai dole su lashe ba sun san yana da tsada ba ai dole su lashe mallan dibannan na hagan na ba karaman dan iska nake bane ma na tai agege na tai opela na kuma tai ogere to duk wani iskanci da kaka ji da hodi ni ubanka nake dan haka abinda ka sai so tumaturin nan ka kawo shi ka hen rai akwai ne suka koya san san suka wallahi ina akwayan ta mamari wallahi wallahi ina ma akwayanci ƙarya fa yake yi a haba ko ne shakurumin ki mero na jiya ma ai barewa ba ba da gani bane na ga malukan kenan na shiga gida ya bare ya rike muna ai wallahi uban ka zaka ci ba da gani bane barewa yake wallahi ya mustay kai who is you by the way babu damuwa ni na san mizan yi bari in cire mai flogo dan Allah kai fa mun kuma injin nan cire a ai ai sai da flogo injin min ka tashi in na cire mai flogo ke ko ba shikenan ba sai ga waya idan ku bane in ka kasu matri ka zo ka ansa wayan ka ba daga ni bane akwai ne suka shanye ku bari za a binnan wallahi sai na tafi wallahi sai na tafi da shi mutai to kan mun roba mu dan taka jiya karamin dan iska ka tura min rabin abin da ka sai da tumatirin nan da account ina 00487391 ko fannin naka shi in ba haka nan ba billahi lazi sai na hayan ayyan ka an kida ma ka hiran ka shi ka san hali na 50 za a yi kenan 50 za a yi kan kida mu barin ci mutunci ne da mun shiga rike ciki na je Madina ne sai a goma sai a fi a sai da gato wannan da Madina ka yi abubuwa da ma yaro godiya ga yan waga ko ba ko ba ko ba ni wanda matsala da kai ai sai ka je zan san